bata bata ba, la haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nayi tabbana san bata bata ba. Da ta zo daura da ni sai ta yanka haka, amma ina kada fitilar ta haske mata ido, ni bata gane waye ba gaskiya. Shi kuma naman dawa yana tsoron fitila dan bai san me ya haska shi ba. In ya san me ya haska shi ai ba za a yare da tsintsiya ba. Me yasa an katar da garken buri sun cika bihiya? In dai baka haska ƙasa sun ga dan uwanka mutum ba, baka haska ƙasa sun ga kare ba, ba su ji motsin kare ba, wallahi sai kun kare su duka. Duk kun harbo su ba ɗaya da zai sako saboda san me ba. Fitilar waibuwa ce a tare da su. So don haka wannan abu da ya faru ƙarshe da na dinga kaɗa fitilar kaina yana motsa, amma duk jikina bai ya motsi, kuma ina durkushan. Sai ta yanka haka ta dinga tafiya furkai tana tafiya, tana zuwa cikin wancan yankin sunkurin ya ta koma ciki. Sai na ji jikina kamar an zuba mai rairayi mai sanyi, sai kuma na ji hannuna ya motsa, hannun rika yin haka, hannun rika tauna haƙorana, ina tauna haƙorana, sai ma na miƙe, sai na ɗau usur na dinga fur ina ta kira. To sun mun nisa can, sai na ga fitila saman bishiyoyi an kaɗa ta haka, fitila ne mai batir. Saboda ita gas lamp ba za ta baka safiyo da zai hau sama ba. Sai amma lokacin da kake wannan usur fur din, ai wasu lokuta an ce kura haka da ke wani abu ne menene mai dan sauti za ta fi zama shine ake ce kura ga tsoro gaban to ai a lokacin ta taka kura ba ko kuran naka bai tsorata ba. Usur din ai bai samu ba, he bayan na daina jin tafiyarsa. Ai ta kusa da ni yazo ya wuce, saboda da ya san mutum ne aike min zai na sani. Duk egen da ya ce maka ba tsoron kura, wallahi bai haɗu da namiji da daddare ba. Kai bari in faɗa maka, kura da daddare ta koma gurin can ta rabe da bihiya. Mu zo muna nan gurin, kaga dai bakin hanya ne. A samu ta leko iya dokin wuyanta da kokon kanta ileko a haska, wani ya tsautsaye ce wallahi kura ce. Kaga unguwan nan ta cika da jama'a, wallahi sai an koma gari. Allah ya mata wannan lamunin. Tana da wannan. Ba ta da kyau. Ba ta da kyau. Tana da mugun kwankwani. Saboda sai shiri na gaba zan baka labarin yadda muka yi da wata kura. Wallahi guda 4 ta zame mu. To wannan din da bata zame mun guda 4 ba, ƙarshe ina wannan usur din sai ga shi wannan hamman din mai gidana sai ke cewa da ni nuran inda la yake mun barbarci ya ma san ya da tanna sai nake ce masa zai sai yake kiran ore ce shi Umar kura ne. Sai aka zo aka ce nuna sawunta, na nuna sawunta, suka ebi sawun suka daure, aka sa a jaka, aka ɗebi sawun aka daure, aka saka ka zuba ƙasar sawun a cikin takalmi, aka ne da takalmi aka yi mata tarnaki, aka daure, aka yi mata da bebayi, ka gane, aka zauna aka yi mata gurfano, aka lasa kana aka ta aka bita. Mun yi tafiya ta kai kamar daga Jalli zuwa Duzau, wani gari ne sanannen gari. Kalla zai kai kilomita nawa? To a kiyasi. Ai ka san ni damun hannu ne, ban san kilomita. Bai je mil nawa kenan ga alama. To shi kenan mu ci gaba. To zai kai daga garinmu zuwa Duzau. Zai kai daga garinmu zuwa Kabirma, Ngawa. Garin mu daje su gurgutsu tsige. Garin su Malam yan biyu. Ai ina jin zaka gani. To aka bi ta. To akwai duwatsu ana ce musu tangaran. Hasalin abin da yasa ake cewa da duwatsun tangaran, ma'aikatan masu aikin kuza ake ce musu ma'aikatan bandir ko? Ba fa bandis ba. Bandir dai. Bandir, ma'aikatan bandir. Ma'aikatan bandir sun taba aiki a gurin masu samun tufas da kuza da diamond da wannan tama da kuma koranda da dinare da wannan. To a gurin akwai farin dutse da suke haƙassa, suke nika da injina, suke yin tangaran da shi. Tangaran ba na ƙashi ba na dutse. Asali ake cewa dutsen tangaran domin akwai kufafan na kiyama ta da. To da muna zuwa muka tunkari gurin nan, to can gaban duwatsun mahawai akwai tandamar akwai magangari, kuma gangaren akwai ramukansa a gurin. Ka fahimce ni. To sai muka bi ta. To lokacin da muka tunkare ta muka je gurin nan, gaskiya ana bin sawunta, amma muka tadda ruwa ta shiga ta kwanta ta birgima. Gahi yanzu ruwan yana ta irin haka nan da ke kaɗan ne, yana ta irin haka nan ga inda cikinta yake yarari. Mun kusa cin mata saboda igiyan ya kama ta.
to wannan igiya da kuka yi wannan igiya da iyayen gida suka yi da ni ina abin yake kuka yi to shi ga an kaji namu da bishi ci gaba. to a wannan lokaci muka kama hanya muka bi ta da Allah bai karu kwananta ba tana zuwa bakin ramin ta muna tadda ita ina ta hasbunallahu ba ta bata ba